Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tabbas mun yi babban rashi wadda ɗaya daga cikin babban malami da ke nan ƙasa Najeriya Allah ya karɓi ran shi, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta, Allah kuma ya rahamce shi. A tabbas na samu kiranye-kiranye da dama daga jama'a cewa rasuwan shi, amma na ce zan mika ta'aziyya ga 'yan uwa da abokan arziki da kuma almajirai da dukkanin musulmai na faɗin duniya. Wannan mutuwa ya shafe mu, kuma Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna ta zama makoma. A da wannan ma nake ƙara mika ta'aziyya da dukkan 'yan uwa malamai da suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa yau. To Allah ya gafarta ma dukkanin malamai, kuma Allah ya saka musu da alkhairi da irin faɗakarwar da suka yi ta yi shekara da shekaru. Allah ya gafarta musu. To Allah ka sa kyautata namu bayan nasu, kuma Allah ya sa mu dace. Kuma duk abin da zai zama rudani, fitina bayan mamaci, to muna addu'a Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.